ku amsa. Sha'aban sharaɗa. Shi ne amsa. Sha'aban sharaɗa. Sunansa. Sha'aban sharaɗa. Malam. Sha'aban sharaɗa. Fito, fito mai, fito, uban mai. Zubairu, kai ne ka koma mutum haka? Wallahi da maka. Ya na ka kayi tsaf kayi abun da fresh ka koma kawai ka ba mummunan a cikin yanayi. Kidnapping ya koma. Tuni ne ce ku zo mu yi tafiyar nan. Wani? Tafiyar mana Malam Sha'aban Ibrahim Sha'aban. Mutum ne na gari mai taimakon talakawa. Yanzu kun yadda za ku yi tafiyar nan? Wa? To wata irin tafiya ce wannan? Wata jam'iyya ce? ADP ya alamar littafi. Shi ne jigon naka? A sosai ba kuwa. To yanzu ya maida ka mutum? Har mota ya baka? Bari ma ka ji ina gaya ma. Ba abin da bai mun ba. Bari in lissafa ma ka ji daga cikin abubuwan da ya mun. Ya sai mun gida, ya sai mun mota da shi har ya mun aure. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ya ma wannan hidindimu. Sai ma kuwa ba ka da labari? Ya maida ka mutum haka ya sai ma mota, ya gwangwaje ka da gida, ya ma aure. Sosai ma. To a wata jam'iyya? ADP ya alamar littafi. A'a, ai bari ka je. Ya gudu ba. Ni zan ji da za ka biya. 500. Yanzu ka ga mota nan ba zai ban a cikin za a tuga mu mutai ya kai mu wajen To shi kenan, ku kwantar da hankali. Kai Romeo, hausa can. Ku zo mu A hausa can na ce. Sai wani mota.